kamar mutum ne yana neman albarka yana neman ruwa da zai sha na albarka da zai waraka ai ba kamar ruwan zamzam to sai mutum ya je ya sato zamzam to wannan sato zamzam din da yayi wannan albarkar ai babu ita to haka azumi yake idan mutum ya tsaya yayi azumi yaki ci yaki sha yaki kula mata amma a cikin rane kunsa yana iya cin mutuncin mutane yana zagin mutane yana hasada yana giba yana zumde duk cuta ya iya kai azumi kai yo damfara ka zo kai bude baki da haram to wannan shine wannan manzo yace wannan azumin sa baya kara masa komai sai yunwa da kishirwa Allah ka kiyaye mu saboda ka yan uwa mu tsaya tsayin daka da abin da ya kamata mu dinga luzumtar ibada mu hakura da wasa yan kasuwa a dinga baro kasuwa da wuri a dawo gida ayi harama a dinga tafiya ana jin tafsiran alqur'ani da karatuttuka na hadisan manzon Allah ana yawaita luzumtar gida da dakuna ana karantawa da masallatai sannan kuma a tausasa na tsadadda ta abubuwa a wannan wata duk muminin kirki ya kamata ya zama yana yin haka mai dan kasuwa wannan abin da yake namu ne kishiyoyin mu kafirai wato kristoci suka dauka wannan mu har yau saboda tambadewa irin tamu an kasa gyarawa an kasa dauka kullun wata yazo sai a dinga cewa ayi kokari yan kasuwa su rage yan kasuwa su yi sauki amma su yan kasuwan mu abun haushin idan ramadana yazo kokarin da suke ya za su yi su kara dukiya su kara tsada su samu kudi to wannan kudin da ake samu a je ai ta samun ribar da yawa amma an sani kowa ya san wannan bata zama komai sai takeici gare su mun sani kowa a kasan nan ya san idan coci kirsimeti ya matso kristoci suna yin discount su rage abubuwan amfani saboda kristoci su samu da sauki wannan hamu ma musulmin mu je kantina mu siya mu samu abubuwa da sauki kafin kirsimeti ya shige amma muna mu abun ba haka bane wannan abun ya isa abun takeici muna fata Allah ya gyara mana wannan kuma mu ne zamu tsaya tsayin daka karkace yan kasuwa mun kai mu dubu ko mu miliyan sun daga abu kai kadai ka je ka dubi Allah ka saukake a zo kantinka a siya da sauki in yaso a je na gaba a siya da tsadar ka ga me Allah zai maka me zai wa bayan ka muna roƙon Allah ya bamu dacewa kuma wata ne na hadiya da kyauta watan zakka watan bada taimako da taimakawa da tufafi kana da riguna ka bayar kana da kudi ka bayar kana da abinci ka ba bayin Allah musulmi gurgudan yadda zaka iya idan ka samu na amfanin ka sauran ka ba bayin Allah ka dafa ka ciyar ka bayar bayin Allah ma su je gidajen su dafa wannan shine abin da aka umarce mu da shi shine annabi yake kuma shi ya koya mana